shin kuma kun san illolin da ke tattare da cutar zazzabi da ma bambancin cutar zazzabi da na cizon sauro? Masu kallon mu, shirin uwar jiki na wannan makon zai tattauna da masaniya a fannin kula da lafiyar al'umma domin ta mana bayani dangane da cutar zazzabi. Ni ce dai Hajara Adam Ladan, wanda a kowane mako nake gabatar da wannan shirin daga nan tashar Matasa 247. Ku biyo ni domin ganin yadda shirin zai kasance. Sunana Zakiyya Hafiz Ashana, ni registered nurse ce da take aiki a asibitin Malam Aminu Kano. Zazzabi dai alama ce da take raunata garkuwar jikin ɗan adam, wanda take sa kamar body temperature ɗin mutum ya tashi daga ƙa'idar shi. Misali, zafin jikin mutum zai ƙaru fiye da ƙa'idar da kowane mutum mai lafiya yake da shi. Akwai cututtuka da dama da suke sa zazzabi. Misali, akwai wanda yake faruwa saboda malaria, cizon sauran macen sauro. Akwai kuma wasu wasu cututtuka daban da suke ƙara zafin jikin mutum. Misali, idan mutum yana fama da infection, zai iya sa body temperature din shi yayi zafi fiye da ƙa'ida. Shi zazzabin cizon sauro yana faruwa ne idan macen sauro wadda ake kira da female anopheles mosquito ta ciji mutum. A yayin da ta ciji mutum wanda yake ɗauke da wannan cuta, sannan kuma ta ƙara zuwa ta ciji wanda ba shi da wannan cuta, sai ta yi transferring wannan ƙwayar cutar cikin jini. Idan ta yi transferring wannan ƙwayar cutar cikin jini, sai ta yaɗu a duka sassan jikin mutum, sai ya fara kamuwa da wannan cutar zazzabin cizon sauro. Shi kuma cutar wadda ba causative agent din shi ba malaria bane ba plasmodium bane ba, shi yana faruwa ne misali kamar yadda na faɗa ne infection. Idan infection ya shiga cikin jikin mutum, yana presenting symptoms wanda yake sa mutum ya rinka jin zafi a jikinsa, ya hada da sakarkarwa, wanda mutane sai su rinka tunanin cewa wannan zazzabin cizon sauron ne. Abin da ya kamata mutum ya fara yi shine gaskiya ya je asibiti a yi shi test. Akwai test ɗin da ake kira RDT, Rapid Diagnostic Test, wanda shine za a ɗauka sample ɗin mutum na jini kenan, sai a amfani da shi a wannan masu medical labs ne suke yin wannan test ɗin. Idan dai suka yi, za su tabbatar da cewa idan akwai wannan ƙwayar cutar a cikin jinin mutum, wannan test ɗin shine zai tabbatar da wannan abu. Shi kuma idan dai har babu wannan, idan mutum ya yi wannan test ɗin, idan ba a samu wannan ƙwayar cutar ba, to dama mun san ba dalilin wannan malarial parasite ɗin ne ya sa wannan zazzabin ba. So wannan as a result of other conditions kamar yadda na ce malaria or any other medical conditions wanda za su iya triggering elevation of body temperature. Illolin da suke tattare da zazzabi suna da yawa. Akwai idan zazzabi ya yawa a cikin jinin mutum, tunda dama mun ce idan macen sauro ta ciji mutum tana transferring wannan kwayar cutar cikin jini, to idan ta yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa, yana iya sa hauka. Sannan kuma idan misali ya ciji mace mai ciki, takan iya rasa ɗanta, ko kuma idan an haifi ɗan za a iya samun ɗan da wasu irin matsaloli na daban haka. Tana iya kisa, gaskiya tana iya kisa, mostly ma ƙananan yara. Idan har aka bar case ɗin untreated, ba a je asibiti ba, mutum ya yi manajin yaron shi a gida, ko kuma yi manajin ma kanshi a gida ba tare da ya je ya yi gwaji, ya nemi consultation daga likita ba da shawarwari da magunguna, to idan cutar har ta hayayyafa, za ta iya taɓa wasu vital organs na jikin shi. Misali, ko hanta ko kodar shi za ta iya taɓuwa. Sannan kuma yana iya sama anemia. Anemia yana kamar rashin jini, total loss of blood a jikin mutum, ya yi destroying red blood cell, ƙananan
kwayoyin cutar jini haka, to sai ka ga mutum ya zo har ma ya rasa ransa. A yanayin damuna saboda magudanan ruwa su wannan sauran sun fi samun wuri mai danshi, wuri mai ruwa shine ya fi favorin breeding ɗinsu su haihu, su hayayyafa, su ƙyanƙyashe kwai, su irin dai suna son wuri mai danshi shine conducive environment ɗinsu for growth. Masu kallon mu sai ku tara idan Allah ya kai mu wani makon domin jin mu dauke da wani sabon shirin. Sunana Hajara Adam Ladan nake cewa ku kasance da tashar Matasa 247 a kowane lokaci.